shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Chani, Baba Chani. Kwanakin baya na ce Nijar indararo mai kai ruwa ta zauna haka na yanzu kaka. Shekarar mu guda muna zanga-zanga a rage mana tsadan mai gasu Chani kuna gani kuna ji. Kuka yi shiru ƙasa guda ƙasan mu ce ba ƙasar wani ba, nan muke da incin mu magana ba ruwanmu da incin mu wani magana a wata ƙasa. Amma kuka share mu yau ga wani a Nijeriya ba rai ba ɗan ƙasa ba komai ba shi kaɗai. Ƙasar ka ana ambaliya da je maraɗi ga mutanen dubban da suke mutuwa. Je ƙauye ga yadda laka take faɗuwan mutane. Ba kai ko sanna ba, zo da magarma ka gabanar da aka yi shekarun jejiyar nan. Ko sannu ba kai ba, amma wani ka sa da girman ka na shugaban kasa saboda kuna zubar da mutane mutunci wai ka ɗauki waya ka kira ɗan wasan kwaikwayo fasiki mai yaɗa budala. Duk abin da ɗan Nijeriya ya kira ɗan Nijar wallahi kawai ku yi. Duk yanda ku kai ku kare musu mutunci wallahi sai sun zubda muku mutunci. Tsakani da Allah ba ku kyauta mana ba wannan bangaren. Kwata-kwata ba ma ka sa wani ya kira shi ba, a kai da kanka. Nan ita ce matsalar ka, ku ba Nijar ba ce gaban ku. To ubangiji Allah ya ruhu asiri. Lokaci ne dai wata rana sai labari mutumin da ko sunan shi bai iya ba. Chali ma yake ce mai. Shugaban jamhuriyar Nijar Chali. Ya yi daidai saura su shi fresh ku sho ku rika laluba su Chali in yaso.